Ayo. Haɗe da kwaɗe ba. Allah ka ba mu abin da mun ka ci. Bismillah, wani sa. Zikin za ka yi. A yi hankuri wani sa, a yi hankuri. Ba ka buge ni. A yi hankuri wani sa, a yi hankuri a wani na wani sa. Kana shiga cikin gari kana gudu da mashin. A yi hankuri wani sa, a yi hankuri. Ba ka bari abin da. Ina lamun mashin ka take. Allah ka gane ta ne Allah wai. Awo. Na yace Allah ke ba da ma'aibin kanka wallahi ka tsaye. Ba ka ma'aibin kanka wallahi. Wani sa ko da kwarari na satanan ne. Ka san cire mana lamba haka. Kai an mashin ba. Din ba sa shi ko na ga ake. To ka san dai ai abin tsayi ne. Kai wallahi ka fa'i ba ma'aibin kanka. A yi hankuri Allah. A yi hankuri wani sa. Ga dun ƙasa ko kuma ka tashi da suya. A yi hankuri wani sa. A yi hankuri wani sa. Ni za ki yi. A yi hankuri. Na yace Allah mashin gaskiya ne shi ko shi nan ma. Ya ba ki da ma ya ba ki. A yi hankuri ina za a gyara Ba shi. shan waya. To ya yi wani sa. I don't want peace. A yi hankuri Allah. I want problems always. Ya yana wani sa. Wallahi sai in ma guda. Sai guda zai ma wala kabili mashin wallahi 10,000. Da Allah. I don't want peace. Wallahi sai ka tumu. I want problems always. A yi hankuri. A yi hankuri. Baka duka ga tumu kudu. Abu dai. Tashi da baka duka da gai na kwaye duka kwaye. Tuma ta ta ka sama. Baka taya tuma. Baka taya. A yi hankuri wani sa Allah. Sai ka ni mashin kai ni mashin. Wata. Tashi tsaye. A yi hankuri wani sa. Na rike Allah ne kuma ka tuma mashin wallahi ka ban ba. I don't want A yi peace. hankuri wani sa. I want problems always. Baka juyi wannan. Na rance Allah yau sai na gumin da ma tsaye garin wallahi. Ba na kyan kuɗi hakuri yayi. Na rance Allah yau sai ka sha ranar gidan sai ka wuce kiran wallahi. Na rance Allah ka wuce kiran yau. Tashi. Ya tashi. I don't want peace. Ya aka yi? Baka I want problems always. Ni ka magana ne. kuma kai wa na rance Allah ka ga kamar wallahi. Ina ga aiki. Na sai ki ce mai aiki. Ni na rance Allah yi. Baka duka kai ma. Kai ka san ko ni ne ne? kinga. Wanda Na rance Allah kai ma duka na ni wallahi ya ta zara gina a wurin Allah bai wallahi tun da ne ke gama shi Allah ya haƙuri ya haƙuri wallahi ka ga shi yake ji wallahi Allah wallahi wanda da hankalinka abinda yamma sai na mai ɗari ne wala. wallahi ya ta zara gina wallahi ka san haka ta wata sai an Shi wake a wani mako da shaka aiki. ni ba ni shan kani can in ka aure ya yi wa kayan wanka wuta kan malaya ne ma na abin gashi na dan ci kaza ka je da tare Allah It is smoke Igbo. God have mercy upon us.